addinin musulunci baka da wannan karatu duniya kuma baka da wannan shahantaka baka da wannan malantaka in kai kai koyi da annabi kai ga Allah shiru in kai kai koyi da annabi kai in ba kai kuma annabi bai tilasta ka kai ba kuna fahimta na yi kida da kuke ganin ga ko wasu hadisan da ma kake bi kana alwala kake bi kana wasu nafila ma hadisin kida ya fi shi karfi cikin addinin musulunci ya sai yasa saboda Allah da annabi kuma yado ku bar addini fa bin nakl la bil aqli addinin mun ga yanda aka ciro aka karbota daga manzon Allah aka mana muke yi ba son ranmu ba kuna fahimta na in ka duba sahihul Bukhari ka je ka tadda kitabud dirak wal hirab kitabud dirak wal hirab sannan ka duba sahihul Muslim ka je ka tadda kitabul id dirak wal hirab nga hadisi ne wanda Habashawa ke kamun rasulu wasanni ranan sallah wasa ranan sallah kuna fahimta na da kayayyakin da suke yaki da shi da shirin da suke suna yaki wani ruwaya wai malaiki alaihi salam yana jin motsi je farga shega Habashawa ne sun biyo shi har cikin masallacin shi ina kuma dakin na Aisha ne da Allah ta bata a gare ta da suka shigo suna wasa suna buga ainihin gangan da ke tare da gangunansu suna rawa she kaga suna waka don a cikin addinin musulunci cikin ka tattara littafin hadisi akwai an yi waka kada gaban annabi alaihi salatu wassalam ba kidi ba rawa waka kada ba kidi ba rawa sannan akwai an yi kidi aka yi waka gaban annabi alaihi salatu wassalam ba rawa kuna lura nan ga waka kada ne kuna lura ba kidi ba rawa nan kuma kidi ni da waka ba rawa ku lura to akwai kuma an yi kidi an yi waka an yi rawa kuma gaban Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuna fahimta na sannan kuma an yi rawa gaban annabi ba kidi kuma ba waka Ja'far ya taka rawa gaban annabi ba kidi ba waka kuna fahimta na sannan nana Aisha yardan Allah ta bata gare ta ana wake gaban annabi ba kidi ba rawa kamar Hassan bin Thabit da Allah ta bata gare shi minbari ma annabi ke bara kafa mishi ya zauna yana yaba annabi yana yaba wa'annan suka mutu wurin yakin fi sabilillah kuna fahimta na kaga waka kenan gaban annabi ba kidi sannan ba rawa sannan nana Aisha da Allah ta bata gare shi ranar Idi kuyangu sun biyo ta lungun dakin ta ka duba cikin sahihul Bukhari ya ce maka jariyatan ya sunan su ana ce in ka duba wani littafi Ibn Sirac ana ce mai guda Hamama ana ce mai guda Zainab sun biyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lungun dakin shi tazo tana buga dufi tana yaba wa'anda suka mutu wurin yakin fi sabilillah maiki sallallahu alaihi wasallam she dauki mayafin shaka dai she rufe fuskan shaka kwanta bata da barin asuda nana Aisha ana cikin shega sai da Abubakar da Allah ta bata a gare shi ya shigo da shigowar shi gaba ya ce Aisha amma zamirul shaytan fi baitir rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake Aisha muryan shaytan zaki kawo lungun dakin annabi alaihi salatu wassalam she ma'aiki ya tashi ya zauna ya bude fuskan shi ya ce ya Abubakar da ha inna li kulli qaumin idan wa hadha iduna kai ne annabi ko ni ne annabi ni na kare wa ba hadisi ba ne bar su masha Allah dawo ma bar su kowace al'umma suna da ranar idi ranar farin ciki da murnawa ma ranar idi mu da farin ciki da murnawa bar su kaga na Aisha da Allah ta bata gare ta ba ta ga yanda aka yi ma'ubanda ta sallami wa'annan kuyangun nan saboda yanda ta ga yanda ubanta ya dauko ba a bi ra'ayin shi ba kuna fahimta na ce ta dai sallami kuyangun nan saboda girman babanta kuna fahimta na to yanzu abin tambaya ka duba cikin sahihul Muslim sharhan wanga hadisi
cikin sahabul muslim ba kuna ji ai wasu wai ai da bai annabi man da ake bi so ba annabi ya fi sauraron nana Aisha da Allah da na je kiyare na Aisha tana yin abin da bai so to wai don menene ya rufe fuskan shi fa don menene ya rufe fuskan shi kuma she maluma suka hamsa mishi kuna ji ai hai ba gare shi Allah kuma abin da suke yin ga ya halatta in ya bar hukan suna kallo su ya su yi na sai su haiba saboda haiba ya rasulullah wazu haibatin ji shawo mirai wazu haibatin wal mashhur fi takallu ba ba kiri gaba lungun da ake annabi an waka ba kuna ji ai sannan kuma Allahu akbar da Allah ku yi hankuri wallahi tallahi haba haba jama'a lafiya haba that's very ana ciwa ku shiru haba Allah ku hankuri muna karuwa ne jama'a bismillah kuna ji ai ya hankuri ai ba magana ba ana magana nan ga mutane guda sa the respect the conscience kaje kama abba no that's not right yankuri bismillah yankuri kuna fahimta nai en ka gudo kuma cin kitabu direct wal hirab ya haba shi ne sun biyo mayaki da wasanni a cikin masallaci to akwai wani ruwaya wanda Aisha da Yusuf sun zo shekara na 7 da shekara na 8 suka zo shekara na 9 shekara na 10 ma ma'aiki birayu banda sun zo sun yi kuna fahimta na suka zo da wasa cikin masallaci annabi na daki na Aisha ya ji motsin su sheyere ku ya ga habashawa ne suka zo da wasa ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi gara ya saya da jara saya dan Aisha kuma shi ta ma tana motsi bayan shi she na jin motsin ta bayan she wawa ya ce a tanzarin shin kina so in ke ma ki kalli abin da ake yin ta ce eh she haka ita doki nan gan da ta dubiya nan gan shi sallallahu alaihi wasallam kuna ji ai in ka duba ka komo cikin kamar nasai kenan ba Urwa kenan ba ya tambaye ta ya Aisha ya fi ya Saida ya naji ke annabi na ta tambayan ki kaman ya ishe ki kallo ya ishe ki kallo ya ishe ki kuna ji ai kallo ya ishe ki tace a bai ishe ni ba kallo ya ishe ki tace a bai ishe ni ba me yasa annabi ke tambayan ki haka ashe yanda ta ka nan ga ta dubiya nan ga annabin nan kishiyoyi sun gane sun ke sun zo sun mamman ne suna kallo ita kuma suna tunna annabi zuwa annabi ta magana Allah kiyaye mana ina tunna shi ta magana wato tana son kishiyoyin ta san matsayin ta wurin rasulullah kuna fahimta da to ka rufe bukhari don Allah rufe bukhari don Allah ka rufe bukhari ka je ka bude sahihul muslim kuna ji ai she annabi alaihi wasallam ya ga sahihul muslim ko wasan na sanyi jikin su na sanyi je duba she ga ummar kuma kan fati kasa ashe ummar ke kan fatan kasa yana zuba musu wai su bari dobe shi jin murna abin da ke cikin masallacin nan kuna ji ai ke she ko yazo sheran she bata da shi ma hankalin shi ta kamar da hankalin sara babu kai tayi wato kuna fahimta na in za ba yau aka so ba Allah ku fahimce ni na na'am kuna ji ai she yana diban kasa yana diban kasa yana zuba musu yana diban kasa yana zuba musu sai wasa na sanyi she ya kamfati je zuba she annabi gane shi yace ya ummar dahum ummar karabu da su ya kai ummar to wurin kuma musulmi ya kwana kuna ji ai ka je ka bude ibnu siraj kuma Allah ya sai kuna ji ai shemi annabi yace ya ummar dahum li ta'lam al yahud al madina anna fi dinina fusha ummar karabu da su muna son yahuda mu ne son mu cikin addini mu a koranan walwala kai abuga muna kuna fahimta na to kaga inji ga zaliba
ciki yawul ulumuddin wayin kana pankaman soron Allah da ka kade kade shi ga ranka na son yake amma wanda ya fika duniya da lahira shine rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kallon wasa shi da matan shi Allahu akbar kuna fahimta na kaga abin tambaya nan Ababakar ya hana lungun dakin annabi na'am Umar ma hana nan cikin masallaci annabi ya bar su ba bar su ba kuna fahimta na duk abin da kake gani kaman kade kade yanda zuciyarka ke baka bai dace da addinin nan ba ruksa ne kulura sauki ne wani abu ne kaman ruksa kaman kyauta rana ne da Allah ya rangwanta muna wurin farin ciki mu ma mu yi farin ciki ruksa ne aka yi mana kuna fahimta na ruksa ne ranar idi ranar farin ciki kaga muna da wala'i muta'addida matanka ta haifu ranar suna walima ana muna afika ranar farin ciki ne ana kida ba kuma kaciyan ganda ka gani ran da aka yi kaciya yaro ya bushe ana waliman shi kuna fahimta na ana waliman shi izar kenan kama hata ma kaciyan mata kullum da yake shi wannan hadisi da ifi ne barka da anan kuna mawduwa muna fahimta na haka kuma an ka gina gida ran da zaka bude gidan shari'a bai daka shige ta ba tawar ai murna ai farin ciki an gode ma Allah ba ana kidi wuri kuna fahimta na ana kuna fahimta na haka kuma in ka dawo daga tafiya ana walima ana taruwa a farin ciki a murna a gode ma Allah dubu sun mutu hanya kai ka dawo lafiya kai hatta ma ran da matanka na nakuda ta kare ta sauka lafiya duk suna bai kai ba ana murnan waliman matanka ta sauka lafiya dubu